kuma da Allah zai jarabi bayansa.
kuma kuma ba yana da rafta waya da su ba su da imani ba a wanda wasu da fi imani da rabe su da haka ga nabi Nuhu ga nabi Lut su zama misali cikin kafirci a cikin Al-Qur'ani saboda wannan matar shi ta kafirce kuma tana tare da shi wannan kuma dan shi ya kafirce kuma yana tare da shi kuma su duka suna kauna a ce kama sun gane gaskiya sun rabu da hanyar kafirci amma ba yi haka ba sai da suka mutu suna kafura sai Allah ya buga misalin kafirci da su kuma ya dauki matar Fir'auna da ya zama kafiri ya buga misalin imani da su sai sa Allah ya ce mana
saboda masu zalunci masu hanawa suna nan abinda Allah ke so da kai sai ka shiru ka sake wuri don duniya yayi da yalwa duniya yana da fari ta samu inda za ta bauta ma Allah a cikin kwanciyar hankali da nasuwa ka ci gaba da rayuwarka cikin jin daɗi shi ne Allah wanda yake ba mu misali wanda yake son yin irin haka wannan samari a gari da suke sarki da wanda yake suna riga da dare suna bautar guru ne shi yasa ba su yadda a kira suna Allah ba su yadda a bauta ma wani kuma bayan Allah da masuwa ya kai matuka sai suka roƙi ra'ayi su sayar da ku to shi ne Allah ke ba mu labari kan mamakai ya yake ya kuma wayannan samari Allah ya ce lokacin da samari matasa suka tattara zuwa ga gobe fa qalu sai suka ce rabbana ya ubangiji atina kabam min ladunka azunka rahmatan shine rahma ta tausaya mana ka bude mana hanyoyi na rahma ka bude mana kofofi na rahma ka lullube mu da rahmanka saboda yin haka wa hayyi lana min amrina rashada sai ka sawwaka mana min amrina daga al'amarin mu da muke ciki na wangafita da kulawa da addinin mu da bautanka da za mu yi rashada rashada wata kalma ne da yake tana da muhimmancin kwaya saboda maluma na bayani cewa in ka duba wurare da dama da Qur'ani tare da wanga wuri domin mutane da yake ke abin da suke ciki sai kuma su nemi taimakon Allah ya kamata su nemi abin da yake zai karfafa su amma sai suka bar wayannan suka suka ce Allah ka ba mu rashad to rashad da rushd duka abu ɗaya ne duka abu ɗaya ne to menene Allah ubangiji yake nufi da wannan kalma wannan kalma ne ta ce kalma da addinai da suka so wajen alkur'ani suka ce Allah ya shirya da su zuwa ga rashad qalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushd fa amanna bihi wannan alkur'ani yana shiryarwa zuwa ga rushd shi yasa kuka yi imani da shi domin in ka duba kalmar rushd ko rashad shi ma yana ba da ma'anar shirya amma sai wanda suka ce yana shiryarwa zuwa ga shirya to wani irin shirya ne kuma shirya ke shiryarwa zuwa ga shi kuma wannan kalma ita ce kalma da Allah ubangiji ya kada da shi aya na addu'a na nuna cewa mu duka yana bukatar ya ji mu saboda yana kusa da kowa yana bukatar ya muryar da bai ga dafuka a cikin surah bakara da hada ke cewa wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qareeb ujibu da'wata da'i idza da'a idza fal yasbiquni wa yu'minu bi shay'in la'annahum yashkurun sun samu arshad sai Allah ya bayyana tashi ana kai ne ke kana bada hakkin Allah kuma ka san shi ne ubangiji ka kana kira da Allah wani laifima wannan kalma na rashad ya zo a cikin rayuwa haka nan ne annabi Musa lokacin da ya sadu da Hidir ya nemi ilimi daga gure shi sai ya ce mai har attabi'uka ala an tu'allimani mimma allamta rushda shin za ka bar bi ka har ka sanar da ni daga abin da Allah ya sanar da kai na rushu wannan nake nema ka sanar da ni ilimin Allah yana gure ka shi yasa an ka tattara wayannan zattuka-tuka sai da yake da wurare da muhimmai amma sai ya zama kuma kowa abu guda yake karkata zuwa gare shi shi ne maluma suka ce abin da ake nema a ilimi da shi rushu ko rashin shi ne isabatu wajhi al-haqiqa kuma yana ba da ma'ana as-sayr ala al-nahj as-sahih ko ko as-sayr ala al-ittijah as-sahih shi ne mutum ya samu dace hakika ko na da yake ko menene kake kauna ko ko menene kake aikatawa sai ka dace da buska mafi hakika wanda yake shi ne ya fi dace kaga a rayuwarmu
zamanin soyayya da haƙuri kuma da yana samun nasuwa da kuma gina rayuwa wanda yake zai samu ya tabbaci ya samu jin daɗi har ƙarshen rayuwar shi ya gina su da hanci a kai. To ka gani in kana roƙon wannan addu'a da wannan kana roƙon Allah da wannan kalma na son dace na haƙiƙa ta ga wurin auren sai Allah ya ba ka zama ka kuma ya zama zama wanda yake haƙiƙa ne kwanciyar hankali da nasuwa sai ya tabbata. In kai auren kuma ka kare in kana addu'a Allah ya ba ka rushin ko rashin daga Allah Ubangiji zai ba ka haihuwa sai ba ka biya wayanda yake na gari na haƙiƙa saboda akwai biya na gari amma an ka fito kyau sai ka samu su ba na haƙiƙa ba ne domin wani na nan ana ganin shi waje ana ganin shi dauro kirki zai magana kwanci hankali na kamun kai amma ka dai gina kai sai shi ne iyaye su shi ne zama kamar Fir'auna ne na nan Musa. To irin haka ka ga ba a samu haƙiƙa a rashin wurin nan ba ba a samu haƙiƙa na dada yake ana nema ba shi yasa ka samu su dukkan abin da yake mutum yana ƙauna duka yana son wannan abin ya shiga hannun shi ya zama haƙiƙar yadda yake neman shi haka ya same shi shi yasa Allah ya sa waɗannan wurare ya zama wannan addu'a da wannan kalma haka ya ga Ubangiji Ta'ala. Sa'annan kuma da yake bada ma'ana a sayar da al-ijtihad as-sahih shi ne tafiya ta busa da yake shi ne ya zama kadari shi ne ya zama gaskiya sai da kanta mutum lokacin da yake addini ta ga addini ya dace da yadda ta ga addini ya dace da sunna na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sai da ga rayuwarsa kanshi da duniyarsa ma sai ga kowane lokaci yana samun dace cikin da zai shiga duka saboda addu'a ne na rashi shi yasa ka sama da Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da uwar mu na Aisha lokaci da ya zo same ta tana karanta addu'o'i ko shi manzo Allah ya ce mata shi ne nuna miki addu'a da yake yana tattara komai da komai kuma ya zama shi ne mafi dace babu shakka ba ma na Aisha ba sahabi duka ya yi haka marmari yake yi ya samu bayani shi yasa na Aisha manzo Allah ya ce mata in kina so ki yi addu'a gashi da kaira addu'a kuma kin tattara komai biyan bukatun duniya da lahira ya ba ta zan tuttuba guda huɗu Allahumma inni as'aluka min al-khayr kulli ajilihi wa ajilihi ما علمت منه وما لم أعلم وأعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم نفر قوكيها يتبع الله إنا وقوك دو أجيل نوالها كذا إيجا من ظل إيجا جماعة إنا نما دو أجيل نوالها واندي إيجي نيرزو دا واندي إيجي زيرو دا بايا هذا كلمة غيرنا من ظل alheri ya yiwu Allah zai ba ka shi shi bayan shekara goma kai kuma kana bukatar shi yau domin yanzu ma ka zuwa shekaru da kake ciki wani sani ba ma ka kai goma ne shi yasa sai ka gama ma Allah in ya ba ka yau kar ya bari ya kare kenan a'a wanda zai zo gobe ya zo jibi ya zo gata ya zo bayan shekara guda shekara goma karshen rayuwarka duka wannan alheri ta da ka nema kenan ma'ana ajilihi wa ajilihi shi yasa wani mugunta kuma sai ka ce ina neman sani da dukkan mugunta dukkan shari duk baki da ka sani ne da shi ma wanda ya zo na kusa da wanda kuma ke nisa ko wanda ya zo daga baya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba ta wannan kara ya kamata ababan ya kamata duk ababan duniya ke na ake nema sai ya ba ta na aljanna kuma shi ne na biyu sai ka ce kuma اللهم إني أسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل. ونلوك شمنا كارا ونعيما ونكاري من المفتش سوى نمغارا شيا في مسنة زيتي لنام بيا معنا باك أصوري ما تسمى الله تسمى زيتي تقال مغارا ياتي متى ياتي متى ياتي أسألك الجنة وما قرب إليها إن نعلم الجنة دعبين في مسنة وزوى الجنة
kuna ai ai abinda zan yi nazarci abinda zan yi na ai yasa a samu aljanna sai Allah ya sauwaka mai ko ya sauwaka mata yi wannan aiki min kaulin aw amal annabi sallallahu alaihi wasallam yace sai ta fara mutum wannan addu'a wa a'udhu minan nari wa ma qarraba ilayya min kaulin aw amal sai na neman sani kuma daga barin wuta ta yana ga wa ma qarraba ilayya da duk abinda zai kusantar da mutum zuwa ga yana yin aiki da zai nisantar da shi daga wuta nazarce da na aiki duka ina neman Allah da ya sire mini yi abinda zai nisantar da daga barin wuta yi fadi abinda yake zai nisantar da shi daga barin wuta daga ka samu duniya mai kyau kuma ka samu lahira mai kyau manzo Allah ya ce mutum na uku sai ki roƙi Allah kuma ki ce Allahumma inni as'aluka min kulli khair sa'alaka bihi nabiyyuka Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabi yayi addu'o'i da dama kisa addu'o'i da manzo Allah yana da ni duka Allah ka bani wannan kaga manzo Allah ya fika sani zan tutuka da akai ga Allah kisa yanzu ba na shi za mu makoro ba a'a shi abin da yayi duka na addu'a mai kyau kai ma Allah ya baka sai ka zo ta wurin sharri kuma duk abin da manzo Allah ya nemi sani daga bari shi kuma to Allah ya sare ka daga bari shi don annabi bai neman sani daga bari a ne sai dai na duka sani daga bari sharri sai manzo Allah ya kara mata addu'a na hudu Allahumma ma qadaita lana min madarin faj'al al-aqibata rashad sai shi ma yace rashad ya kamata yana cikin addu'o'i shi ne na hudu manzo Allah Allahumma baghi fi suma hasa adwa yace sai
في أشبه وضم سنين شيطرو عدد واحد في مصيون بمعنى هو ده الله كبير في دشرنا بمعنى قالوا البيان الشيطرو أقول محزوب وين أي فضربنا على آذانهم هدارا مانعا عن سماع ما يوقظهم في نومهم أي منبغى يعني وجه هجابي وجه أبن زي تري كن نيسو لغبار الجن أبن زي ذو مصوبي سنحلقا أجتن باتشيسو شيسا قومي نيني كارا يوجي سنا قنجا أجتن وانا قوغو وانا أمين ديشي لاجر قول نيسو سوى دا أقوي واني مطاري دا الله وانجي يسا نيني با أغاني وانا أمين نيني با ملموس مني با أبن زي عطب مني با أبن زي عطب مني ونجي الله تبارك وتعالى yadda za a yi su samu nisun dame zuwa wani lokaci sai ya yi musu wannan tanadi ya dora musu wani abu kullumansu wanda yake ya hana jin duk abin da za a yi saboda su kwanta su jima shekaru adada wanda yake Allah Ubangiji yana so su kai in sun kai sun kare sai ya yi sarauta shi kuma a baya shi Allah ya ce sannan zace na uku ya ce ai su mu'minin zalla
soon as we did that ministry, that the young ones carried our word to pay. Jesus soon to pay to our body. The amount of the Lord by the name of the two to get carried. Yet the amount of the sheer me that she awarded. She and I saw a sour cup and the nuns. Soon as we got a review. Soon as we got a review, who won a bada, not July, in the middle of the water. We saw the third one is not for us. Allah the Christian and she was. What can that be about now? The other side of the way now. Haka Musa Allah Muka Tadda, I am not. Some of the sweet, some fire, some banish. I love you, some fire. Where are the other fire? Where are the water? The woman and the fire where? She's the old Jama would have to allocate. When the girl I was okay, she's a Kashisa Allah from Moku, I love the man. I want to see your person. Yan Kennedy, your Karuni, Kuni, Chesa, Mana, Yan, Gadama, Little Sandan, who say for one. So, Allah, the Baru Patala, that here pay one and that Samari, I want to put it. Here we are about our body. See, well, one and number time. Swinging Raiwa, one day, King Raiwa, so. So, me actually, you must have it too. Amada. Sai ya sake wannan amal jama'an lokaci yayin lokacin ne shi sa kace Allah ya nuna mana lokacin da zai rasa mai muna wannan kisa me Allah ya nahnu naqussu 'alayka nab'ahum bil haqq innahum fidyatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda Allah ta manzo Allah nahnu naqussu Allah na kusu muke baka kisa muke karanta maka na ba amu labari bil haqqi da gaskiya don dama mun ga ya muku Allah ce wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal shi qur'ani Allah ya sauko da shi da gaskiya kuma ya sauko zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ta hanyar gaskiya ba abin da ya sake a cikin alqur'ani kuma bai yiwuwa kuma alqur'ani ya sake shi yasa watamma kalimatu rabbika sitta wa ala Allah wa bi zakka suka ya shiga ta hanyar labarai labarai da Allah ke bayarwa ya shiga da gaskiya shi yasa nan yana tafafa mana nahnu musu Allah na kusu alaika muke ba ka kissa muke karanta maka naba'u labarin bil haqqi da gaskiya kuma dama Allah da ba mu labarin shi sosai da yake bayarwa tuna da gaskiya ne yasa annabi yusuf kisan shi da tace Allah ya ce nahnu naqussu alayka da farka da fi qisasihim ibratan li uli al-albab ma kana hadithan yuzara ba zan ce ne yake ana karuwa ba ana iya zauna a yi al-mara a kizo wani abu sai zai zo kuma abin gaskiya ne ina so da nan da nan maka mantan a ba ka kisan wani abu ya kwantar da hankalinka ya barka da kuma wani abu nan ya da yanda za a yi amma da kirkiro wani wani yake yiwo shi yasa kan ga kana da cewa alqur'ani ma a wani ne yake zuwa ya zauna ya shirye wani abu sai aka ta wanda zance mu ne mu mu ko so Allah ko me mu da gaskiya ne shi yasa wannan kissa ma muna ba ka ita ne muna karanta maka ita da gaskiya sai aka ce إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى سوف متى سالي سماري آمنوا بربهم أنا غير مظالم سني إيمان إذا أبدل سني يدادة أبدل بس يدادة ولي يزوم مسو مهد الجيبة شيسا كاهاك بس يدس موتا أقصد كده ولي أمبدا على تبارك وتعالى إنهم فتية آمنوا بربهم shi yasa wannan imani da suke da ubangiji sai Allah ya musu sakaiya a duniya da ma'ajira ya shi da Allah ce wazidnahu huda sai musu Allah saboda imani nasu shi muka kara musu duniya yasa malum bana cewa in dai mutum ka yi imani da Allah bayan imani kuma kana ma Allah biyayya da gaskiya don kuna ke zaune nan duka ba wanda za ka tambaye shi ce ba Allah ne ubangiji na amma biyayya da Allah ke so mu yi shi haka muke yi ta ga wurin nan ko wanda da lashi da ya fa in ma ka fa 10% ko 10% ko 50% wani ma
da imanin mu zai zama akwai cikas a ciki in kana da wani nani ya ta cewa wani ya iya biya maka wani bukatar ka kuma bayan Allah to wannan lokacin imanin ka bai amfana amma in dai duk rubuci da kake yi da sakaci da kake yi imanin cikin zuciyarka cewa Allah ɗaya ne komai shine yana da kyau bai da kyau shine to in dai wannan dana to ya iya dukkan da za ka yi ya iya wannan iman ya cece ka ranar tashin kiyama ya sa zunubanka Allah ya kai maka amma kai ya zama harkokin mutane da hadin da Allah yana da ya biya wannan shi ma wani abu ne babba da yake zai sa mutane su kasa da gane aljanna amma kuwa su kasa da aljanna Allah ya kiyaye shi ya sa wasu mafi yawan maluma ababa da suke aikatawa suke aikawa wasan da fesu sai su ce wayan nan kwanan yi masu albarka da wannan dare na da ya fitar da ke zuwa abin da ke da muhimmanci farko mutum ya gyara zuciyar shi ya gyara alaƙar shi da ɗan uwansa mutane bi mana halitta da Allah ya yi in akwai haƙƙin wani a kanka wanda ya yi saurin maida shi ko ka nemi yafe wasu saboda uwayen duka dana sai kana neman afuwa Allah Allah kuma ya ce haƙƙi ne tsakanin ka da shi shi ya yi yafe maka amma na ɗan uwanka an ba shi ya yafe ba in ya yafe maka ya zalunce shi in ya yafe maka ya zalunce shi kuma shi ubangiji ne mai san zalunci maka da ya zalunce shi yasa yake da muhimmanci mutum ka zama kana da farin zuciya mutum ya zama kana so alheri kowa mutum ya zama alherin kowa yana ba ka sha'awa kar ka zama kana samun dukura kana samun hasara game da wani alheri da yake Allah ya ba wa don yin haka kuma sai zama kuma kana tafiya da Allah kuma Allah ya yi abin da bai kamata ya yi ba ya Allah da ya yi inda bai dace ba kai ka sani da ya dace kuma Allah bai yi haka shi yasa ya kamata mutum duka ka yi kokari wayannan ababen nan kai zo yana tare da kai to amma ainihin imani sansa da kenan to shi ne maza da ke cewa cikin hadisi wanda ya mutu yana da la ilaha illallah harisa min kalbihi dakhala aljanna la ilaha illallah in dai kuma harisa min kalbihi wai da abubuwa bai tafiya da la ilaha ya fita shi yasa harisan nan ne babu da shi shi ne yasa wayannan ababen ke samun dama hasada nukura kiyayya an yi abu ka ce na yi gaba da kai a yi magana ba ka je ba ka dawowa baya in la ilaha illallah ka nan gaskiya ne sansan na ikhlas a'a wannan abin an zuciya bai karɓar shi ta da ta zauna da kyau ta da rayuwarka ya yi kyau ka samu nutsuwa shi yasa in Allah ta bar ta wa ta samani irin haka su imanin sansa na ikhlas ke cikin zuciyar shi yasa sai mu Allah mu ka saka musu nan duniya kafin lahira shi ne wazinnahu huda sai musu Allah muka kara musu shiriya bi ma'ana mun ga imanin nasu sai muka bar su ka samu wani abu al-daymuma ala rushd bi ma'ana da Allah baya wai tawoma akan shiriya tawoma akan shiriya shi yasa mun shi na zaune yana tunani ne me ya kamata ya ma Allah in yana nan daga baya me ya kamata ya ma Allah shi yasa kake ga wanda yake yana da ya shiriya na gaskiya kala wasu ababa da yake yana cika lokaci ya sa ya samu lada bai buje mai abada amma aska aska sai ya gabe shi kowane lokaci yana aska saboda wannan sama da kake yi ji mazala wa ranar na ta kiyama duk abin da ka zauna ba ka yi wani abu ne zai amfane ka lahira ba ka yi hasara da tsarin ta ta kiyama da za ka muna zaune muna karatun nan kaga ka samu amin kana aikin Allah malaikuna mahaba da kai za su kai sunan ka wurin Allah su su da su ce da ai maka ai da fahari da kai a wurin ubangiji ta'ala wani dan uwan ka yana zaune ba nisa ba yana kiran da yake bai kara mai komai yana ba ta rayuwa
sai Allah mafi shi tsara a cikin shi sa faru mana ce duk wanda yake yayi imani da Allah imani da gaskiya kuma yana ma Allah biyayya fa Allah wani bi kare yake mai da imani yana kare ku kuma faruwar yin aikokin kirki shi sa kada Allah na cewa cikin alqur'ani wallazina amanu wallazina ihtadaw zadahum huda wa atahum taqwa wanda yake sun yi shiriya Allah suka bi shiriya Allah sai Allah ya kara musu shiriya sai ya kara musu taqwa sai da yake suna gudun duniya gurgudo suna gudun wasu ababa da yake kuma muna ganin shi ba komai ba kuma yi dai da rana to Allah ta baku ta wai wanda yake shiriya don haka yake musu Allah kuma na ce mana والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا والذين سكوا الايمان سكوا في توسع الجهاد سكوا الدينهم اكان هنيا الله بعد هذا الشيء تقوم بكوي با ها كان اكان كجهاد جرينا انا كذا كمان يا كما تتا سيما الله قد ركع بيني اما شيطان يسا بچنا اياك شيطان ايه كانك اتاجي يعني كجهاد حقا kana asara kana walla kana kosa da shi kai abinda ka saba yi ba ka son ya wuce ta to wannan duk ana ce mai jihad to duk wanda yake yana bin irin gura ko haka Allah bai bari ka kullu kana wahala ya ba ya zo ya zama maka wani abu ko baka sai ta samu kare ba yana kai lokacin da kake ta sai Allah ya kasa ke da dai saboda kai zance da shi saboda shi mai biya maka bukata yasa wallazina jahadu fina ya mun shirya da su mun mika da su su gura da hanyoyin Allah bai ce hanya ba domin hanyoyin yana da za a bauta ma Allah hanyoyin da daban da ba shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala sai bar ka zama mai sadaka ya bar ka zama mai nafila ya bar ka zama mai sada zumunci ya sa ka zama mai haƙuri ya sa ka zama mai yafewa sai da dukkan alkhairi na rayuwar duniya da ake ma Allah sai da kuma duka kana da wani nasibi kana da wani rabo a ciki أما الذين آمنوا الله وبقيني أسمك كرسوس توبة إيجا والذين آمنوا زدناهم هدفا زادتهم إيمانا وهم يستبشرون ترى إيمان رسول ما الله سي الله يكارى مسلم إيمان سي برسول أسامو النسوة يبرسول أسامو بجيانا كري رأيوا سوء بسوء هنا شكرا قومي سنة هنا شكرا الله sai Allah na sa musu nasuwa da jin daɗi da kwanciyar hankali saboda wanda yana ba mu dama yana tunani Allah yana bauta ma Allah amma in Allah ya sa ku kullu kana cikin damuwa kana cikin kunci ta ga kun wannan yani ibada da kuma tunani game da sha'ani Allah ma bai zuwa cikin hankali ka sai daga kuma rayuwar ka bai tafiya da kyau to dai Allah tabaraka ta'ala imani da zaka yi in kana yin shi gaskiya sai shi Allah sai kana maka shiriya الله وبقيته هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. قال أبا باكا نصوبا نزلتي سمو لك كارو أتني إيمانا تو هذا إيمان دا كثيرش جو دا ما إيمان يرى كارو يدا عليك رب ربو وانشي كسارا أما كارو وانشي نسارا جدي شي نبا شيسا وين يدي سنما الله بيهيا sai Allah ya ta fara musu imani sai da kuma suna samun kusanta mu zuwa ga Ubangiji Allah sai da kuma alama ne su kuma yana kyau rayuwar duniya lafiya kuma ya yi kyau ya da shi wa'adna ala qulubihim iqamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ardi lan nad'u saboda wannan samari su zama waɗanda yake za su samu tabbaci a kan addini su imanin na Allah ya tattara shi ya daure shi kare masu
bari wani wani ya zo bai gare shi har su zo su zama wayan da yake za su fallasa sai Allah bari ya ja ba ku basu haka ba ya kamata tun da suna neman shirya mun kara muku shirya mu yi abin da zai kara su tabbaci shi yasa aka daure wayan nan zukatan nasu saboda ya samu tabbaci saboda ya yi karfi kan hakuri domin ba sauki ba ne mutum ga garin ka ga kowa ga jama'a ka ga nema ka sai ka bashi yanzu za ka je ka zama babuwan wuri bayan ka zama babuwan wuri yanzu za ka nemi yaya za ka yi rayuwanka ina za ka sauka ina za ka kwanta ina za ka ta samu abinci ci yau da gobe yaya za ka yi ka samu aikin yi wannan duka yana cikin abin da zai bar mutum ya saura da addini shi kuma addini bai kyau insha Allah ce to tun da sun yarda sun fita musu Allah sun tabbatar da zuciyar nasu ya zama yana da hakuri ya zama kuma bai gajiya da sha'anin abin da yake cikin balle hakuri ya zo ya gudu daga bane su sa'annan kuma saboda kada su ji tsoro fitowa da gaskiya inda ya kamata su fito da gaskiyar nasu sa'annan kuma su yi hakuri game da iyalai da suka bari su yi hakuri da nema da da suke ciki suka bari su yi hakuri da guduwa da suka yi zuwa wuri da yake ba a nisa wanda zai ɗebe maka gawa ba shi nan sa'annan kuma inda kake kuma ba wai ka shirya wani abinci ka ajiye wani ko ruwan sha ba wai za a ba duka ba shi da wuri daga nan kuma abubuwa bai ba ka tabbaci ba karshe ta koma gida ka ce ga gina abin da kuma su ne ku yi lokacin kai addini ka kuma ba za ka yi shi ba ko da imanin ya saura to amma in Allah ya yi musu haka sai ga kamar sun samu ci gaba da addini to Allah kuma da ya zama rahimu ya karbi addu'ar su ya ba su rashin ya ba su dace sai ya sa suka je suna kwance suna hutu kamar suna cikin aljanna domin mutum kana kwance ba ka bukata abinci ruwa bai je ba ka bukata ruwan sha kishi ruwa bai je ka balle ka nemi ba hari balle ka nemi wani bukata ina jin zufa ina jin sani wanda duka Allah shi ya zo ke musu kuma ba su hutu ba shi yasa jiya kuka ce wayannan su ne wani yayi na gaskiya sun yi wannan rayuwa kuma da kai duka suka bar duniya sai Allah ya bar ambato su a cikin alƙur'ani ana ambato su a yi kwaikwayo da su Allah bai sa kwaikwayo mutum wanda yake madarci wanda yake yana da huska biyu yau shi mutum kirki da gobe shi ba mutum kirki ba a Allah yana cire bayi ne ya sa su yi dace ya kara musu shiriya sai ya bar zance su cikin alƙur'ani ke su zama abin da aka yi kwaikwayo da su na daga cikin wayan ya jama ke sa idan Allah ta fara ku ta'ala da ya dole wannan zuciyar nasu saboda su samu wannan tabbaci haka ne Allah yake yi sunnan shi kenan in dai ka saya mai da gaskiya wurin kunci shi shi ma ya yi maka abin da zai sa ka samu tabbaci ta imanin ka yi wuri mu duba annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya sa abinci da zo tuba da zo tuba da Allah na ba mu labari a cikin suratul anfal izi yusikum nu'asa amanatan minhu wa yunazzilu alaykum minas samai ma'an liyutahhirakum bihi wa yudhhiba ankum rijza ash-shaytan wa liyaqta'a 'ala qulubikum wa yusakkiru al-aqdam mutane dubu za su ci yayi mutane dari uku kuma dari uku ba su da kayan yaki ba su da abin hawa wayanda kai da su ba su kai mutum saba'in ba sa'annan wayancan kuma suna da abin hawa har ma wanda za su mai da shi abinci suna da kuma su ke da yawa kuma suna da kayan yaki kaga in za ka yi fada da mutum musun haka za a yi yaki a kashe nuna kuma ba da mai wa za ka fito da fili yana buga ka kana buga kaga in ba Allah zai tabbatar da kai ba ka dai ka koma baya to shi ne Allah ke cewa wannan lokacin shi Allah sai ya saukar musu nu'asan shi ne yanjani kaman bacci kaman ba bacci ba yadda za a yi mutum in gajiya ya same ka kana iya ka zo ka zauna wuri sai kaman ka yi kwana kafin ka tashi sai daga kanka kana fiye wani firi kana fiye wani yayin da suwa cikin jikinka kamar kai wani kwana wata awa ɗaya ko awa biyu to Allah ta baraka ta'ala sai masa akwai haka kamu a so mai yaki
yana son samun aminci, yana son samun sauki. Sai ya sauko musu kuma da ruwa, ya ce wannan ruwan ya zo ne wanke ya ne dauri da dabara na shetan da zai shige mu ya zo ya wanke shi. Ya sa maluma suka ce ruwan halali ma yana maganin tabi na aljanu. Mutum na da aljanu, na da halali, domin ina tare ruwan halali tun bai samu wani abu yana fito gaba ne da fara kai ce wani shiga cikin tukunya a tare ana wanke ne shi ko wannan kuma yana aiki. Tun da irin wuri haka Allah ce ya sauko da hadari da ne saboda da ya zura an kun rinji da shaitan ya tafi da daudar shaitani daga bayan wani sabbata bihi al-aqda sa'annan ku ya tabbatar da tafafu a cikin yaki ba za ku gudu baya ba. Ka ga babu shakka saboda wani yanci sahabi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya yi musu abin da bai kamata a ce an yi wa mutum ba. Ya zaka yi da yaki karama ya zaka yi kana fara za ka yi yaji kuma sai a saukar maka hada hadari ai hadari zai zo ne ya bar ka da dogo ta ala wani wai wannan hadari da ba ta ke shi ke nan ba shi ya zo da kashi ya zo da aminci ya zo ne ya ba mutum kwaro kamar mutum ne aka ba shi energy drink ha aka wai wannan energy drink ya samu energy ya kashe hannu. Allah tabaraka ta'ala wai ya daida sahaba da Muhammad sallallahu alaihi wasallam su sa haka ne in dai ka sai daidai Allah sai kara kisa kullum muna magana in dai ka masa kanka kai fa Allah biye Allah bai kore shi yana so ma ka mai biyayya shi yana so ka kusa ruwa gare shi kaunar shi kina kisa wannan ma yake mugunta ne tuwa yana farin ciki tuban nan biya da dama wanda kai mai biyayya ai kai da yayin da yake so kina da alhamdulillah amma wanda yake zai shigo na ya fi haba haba da shi ya fi murna da shi da wanda dama yake kai shi yasa bayan Allah mai kokari mai gurgudo abin da za mu yi na biye Allah mai da kan mu bayan ne na Allah. Allah yana da haƙƙi a kan mu mu har bi da muke da shi a kai shi in dai mun yi nashi nashi zai mana ne sauki ta Allah mu kuma ya sa mu gane Allah ya tabbatar da mu da tabbat Allah mu kuma ya sa mu gane gaskiya da gaskiya ya sa mu ne mu gane ƙarya kuma mu saki ƙarya. Hada wa sallallahu alaihi wasallam ala rasulillah hayya kuna kuna da Jino zan fara. Hayya kuma a kuna sa da ku da ba mi masallaci da kuna da ta wani. Ko da kai ba ka yi ba ka san wanda yake yana da dama yana so a rike ni ko sama da masu sa a rike ni kuma wasu wurare da ba su ne ana yin gaya musu. An sun yi alheri ko kai ma a kula da ne shi a kai ka Allah ma kuma ya sa mu kiyaye. Ya sa wannan taimako da muke mu yi ya so mun tunanin ka ba mun kuma ka mun kuma ya ta kwana ne da mun yi ne kuma kun sani. Yeah.
I'm going to go to the hospital.
kama juu.